Ah,
kaza matsalar da aka samu na kaza yanzu dai idan na tashi tunda ba wani dare ne sosai ba sai ya ne mu miki kaza ko da ba ko ko ke in da kici uku ma dole zai muki ai a rayuwar ta ta duniya kin san Allah in dai zaki rike ni hannu biyu to komai wallahi da rike komai a rayuwar ta duniya babu abin da akwai wani turman soso da naga ana yayi an ne miki sha'awarsa wallahi ne miki sha'awa ya muku siyo mun ba in Allah ya so da zan siyo miki bari dai ka san wata nan ki magana waye waye ni ne ya da kuwa ya ya rai ya rai ya rai ya rai ina zuwa ina zuwa kina bayi ne ina bayi ne kina bandaki ta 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 ta
kallai ai muna hanya ina ba ce labari barai suka tara hanya wallahi na ga mace barai suka tara hanya suka zaga yamma da bindigogi to cin san da yace ni din jarumi ne eh na ce ma babban su in kun isa ku ajje bindigogin a yi da hannu ina ga miki sai ko yace sa aje saka aje ai ina ga miki da naje dibi dayan su babban su ndele ba su ina ga miki daga ne ta ba sai na miƙe be nai jamjan na ba ko bulala irin wannan na ga miki da naje dibi dayan shi ma na ga miki like shi ma bai komai ba me gida kin bari ai darmi da ni sai na duba kuma sai na ga wani gatari a gefe to fa da na dauko gatarin irin haka da na didi ba kai shege da na ga da haka dan girma Allah ka hakuri dan girma Allah ka ka hakuri dan Allah Muhammadu Rasulullahi dan girma Allah dan girma wallahi ba lafiya ne ni ba wallahi ina farfadiya wayo dan Allah dan girman kawa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda ka ka gida na to ai dole in tire ma kai billahi lazihinat kai dole in tire ma kai na da ba me ya kawo ka gida na oho ka bana nan kana fita ka shigo yayi ina ga